Shin ko kun san ana iya yin shazam ɗin kaya? Ma'ana a yi sacin ɗin kaya kamar da ake yin shazam ɗin waƙa ko kuma karatu, a gano wani irin mawaƙi ne ko kuma wani artist ne wannan waƙa ko kuma wace irin waƙa ce ma. Amma shi wannan ba mic za a danna, za ka yi amfani ne da Google Lens. Ma'ana bari in nuna muku yadda ake yi. Ku biyo ni cikin bidiyon nan domin ku ga yadda ake yi. Da farko dai za ka fara shiga cikin Google ɗinka, sannan sai ka danna can saman inda ya rubuta Google Lens. Da ka danna za ka ga nuna ma cikin kamarar ka, kuma za ka iya zaɓen abu daga cikin gallery ɗinka. Sai ka danna search idan abin da kake so ya yi maka. Kamar yadda kuke gani wannan hula ta ce, kun ga ya kawo min samfurin hulunan da yawa har sai na zaɓa na darje. To shi fa wannan Google Lens ɗin ba ma kaya ba, ko me ka gani za ka iya searching ta shi. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, kar ka manta kai sharing wa 'yan uwa sun sallah ta musu, domin bidiyon nan zai musu amfani. Da inda suka ga kaya za su iya neman wannan kaya.